To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da yawa na tambaya na ya ake yin wannan tax na Paws ɗin nan. Shine na ce to bai ya kamata yin mutane bidiyo su gani, su gane yadda ake yin abun, su gane muhimmancin kowane tax a ciki. Gaskiya wannan tax ɗin shi daban ne, ya zo da siga daban. So, ba kamar wanda ake a baya bane, kawai idan ka je ka yi wani zane, ka wani jajja wani waje kawai za su baka maki. Wannan shi yana da ƙa'ida, ƙa'idan shi ne. Kaga idan ka shigo tax ɗin guda huɗu ne zai nuna ma ga wannan ga wannan ga wannan ga wannan. So wannan na farkon shi is free, kowa is eligible to it. Abin da nake nufi kenan milestone by milestone ne, kowane milestone idan an yi passing za baka dama ka zo kai claiming wannan. Kowane milestone idan an yi passing za baka dama ka zo kai claiming wannan. Yanzu muna milestone 6, muna milestone 5, za mu shiga 6. Idan mun shiga 6 to za baka dama kai claiming wannan. Ta yaya za mu gane cewa inda ake yi cin milestone din shine anan explore nan. Idan ka zo za ka ga gejin. To wannan gejin yana nufin duk lokacin duk mutane suna ton transaction anan kamar yadda kowa yake. Yanzu misali idan ka zo nan kai adin Paws zai baka dama a nan gurin, zai baka dama ka sa ton ko nawa kake so, tun daga 0.1 har zuwa 10. Gashi nan kaga kowane amount idan ka sa kai transaction to ka saka a cikin wannan pool din kenan. To the moment duk amount din da mutane suke sakawa to shine milestone din nan zai dinga cika, yana cika. Idan ya zo ya cika gaba ɗaya to za ta fi next milestone kenan. I hope kun gane. Za ka iya sa 0.1 har zuwa 10 ton za ka iya sawa. To kowane ton idan ka sa it will count gaskiya. In ka sa ton shine zai baka dama kai earning reward din a nan wajen. So kamar yadda muka ce nan is free. Shi kuma na biyun nan, wannan sai ka yi transaction, sai ka sa at least 0.1 nan, idan ka sa to za baka dama kai claiming nashi. Idan ka zo bai nuna ma ba sai ka dan yi refreshing daga saman nan, ka sake reloading page din nan. Idan ka sake reloading zai nuna ma sai kai claim. Shi kuma wannan lucky block din, idan ka sa ton a nan gurin, idan ka yi transaction na ton a nan gurin, idan ka yi transaction na ton a nan ko da nawa ne, if you are lucky kana cikin wanda za a ɗauke su wanda za su yi claiming wannan reward 25,000 ɗin nan. So ba lalle bane kullum idan ka yi a baka. Ka gane abin da nake nufi kenan. Shi kuma wannan mystery quest ɗin, sai ka zo ka saka sai ka zo ka yi transaction na 1.8 tons a nan wajen. Misali haka za ka yi. Kaga 1.8 at once idan ka yi to shine zai baka dama ka zo kai claiming wannan. To duk wanda zai iya yi, wanda ba zai iya ba kuma ya bari. To shine abun yanda yake gaba ɗaya. Kuma sannan kowane milestone wannan abin yana inflation, kowane milestone tax yana inflation. In ka ga ma za ka sake repeat. Amma wannan free ne ake claiming nashi, amma wayannan sai ka sa ton, wayannan gaba ɗaya sai ka sa ton. To shine da yanda abun yake. Allah samu dace.